munafikin Allah azzalumi maciya amana. In yanzu kin hito cikin gidan ga ya kama da hawan ga dan uwa da hawan ga dan uwa yace to wa aboki ne Allah ya raba baka soyayya da mugun da. Labba guci aboki ne ya da miki labba guci abokin Isa na. Ba aboki ne da Allah kin raba ni. Wannan irin aboki ne in ba da ni aure Isa ba labba guci ko sanin wani haki Isa yayi. To man ne wuri ne ka zama suna yi gida. Wane wuri? Kuma shi ne abun da tuwa. Wane na? Wanki. Wurin dai Alhaji Dalla da Tabibi ko baban Margaya. Me a Isa bale haya. Me a Isa bale a ta hira wuri ne. Akuya ba ta bayan kan ta ba bura uba balle ta bayan ƴan uwarta. Shi ne ka zama wani labba kuci hira ai shi an rihi Ni kan ban sani ba, ban taba jin labba ya ce min wata halitta na zuwa hira wuri ne ba. Ko shi ba shi aka zuwa wuri ne ba. Dalla da Tabibi, Alhaji Dalla da Tabibi ko gobe suna tare da labba guci don kuncan soyayya kuncan kiyayya. In jiwa babba yanzu Allah ki ba ƙara sa min bakin ciki sai ki sa in mutu ga bakin kofar ga taki. Na isa kice ina ruwan ki da shi din da ka kaiya. Dan Allah mi yayi miki. Ni ce keji hajiya tace shi bai da albarka komi kuma sai ta bi a barayu. Ni ce to ya barawa na ba a sani ba karkashin ƙasa zambar da ka gomawa. Ke ina ki sani kina na cikin daki ki zaune tun da ya hurhura. To ba barawa na ba in kina ce kina kashe kan gidan bai yawo da ke. Wallahi ne barawo na cikin daki na hake. Wai me kice ko to an ka ina cewa barawo na cikin daki na hake. Ko yau ya saba yi min. Ina kwanta ban da Allah da bashe da sheta. Alƙali na raba ka. Yace Isa na raba ka da Rabi Suleiman. Yace ina Isa Umaru yace gani. Yace to na raba ka da Rabi Suleiman na kashe armanka. Allah ya mace ni wanga taukin wahala tauke tabo taukin bala'i. Wallahi taukin bala'i na arman Isa. Ina manna Allah ya raba ni da elolon wahala mace da bara. Ina manna babba ya Allah ya raba ni da ololo duk uban da ka so na ya ma uwa ta barka ya min barka. Hajiya kaka ta yadda ta ce yi min Allah yi maka shi ubana da kakata wallahi tallahi in ba don wallahi don hajiya ta ka ba shi ko ga kawa aka dar mame shi ban kuma arme ne. Dan man ga abin da aka gare ba. Ban cinci ya to na raga mata ai ko ita yanzu in su ya kai gurbi sa irin ta saka. Lara mi wallahi babu lara ta zunubi tun da gani ina ganin tsallan da tsamai ina ganin tasko. Ina lada ta